Hello mai suna nafisat, ba zan ki kira ki ba, domin a cikin 'yan mata ne ban ga kamar ki ba. Yana sa na shauki kalan ki, ba zan daina shi ba. Cikin burina ba za na so wata 'ya ta mukar ki ba. A lissafi na ake ce a kan gaba. So daure na bisa karkiri sanani babu jin kunya, ke ce farin ciki na sai na fada. Zahiri so ne ke sanya 'yan maza su ta yin rangaji ko sadauki ne kai a wata rana sai ka gaji ya biyo kaina. Daure na bisa kawo min agaji, sannadin so ne a yanzu ba na gani sannan ba na ji. Soyayya ce mafita sahiba. Sakon kauna nafisat karkiyo zaton ban gan shi ba. Na amince duka ne yarda na baki, sai ki shige mini kan gaba. Na kira ki gwanata akan ki bana yin wata fargaba. Na ki yarda